Jama'a, kamar yadda kuke gani haka, wannan jana'iza ce wadda za a gabatar ta 'yar gidan wato Sheikh Isa Ali Fantami, wato minista kenan na communication yanzu, inda kuke gani za a gabatar da sallar jana'izar ne kamar haka. Wannan jana'iza wanda zai ja sallar shine mahaifin wannan yarinya, wato Sheikh Isa Ali Fantami. Wannan yarinya ta mutu mai suna Aisha, wadda ake mata laƙabi da Amal. Jama'a da dama da kuke gani a wajen wannan taro, manyan mutane suna da yawa a wannan guri, domin kuwa akwai sanatoci a cikin wannan guri da kuma DJs da yawa. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ji ƙan ita Aisha, ya mata rahama. Dama dai dukan wani ɗan adam na haka ne, duk wanda ya rayu dole ne zai ɗanɗani mutuwa, sai dai kowa yana jiran lokacinsu ne, wani nasa yana kusa, wani kuma nasa yana nesa. Amma dai dukkan wani wanda ya zo duniya wajibi ne ya san zai rasu, zai bar duniya. Babu shakka wannan mutuwa, kamar yadda ku gani, Malam Isa Ali Fantami ya ji wannan mutuwar, domin yana sallar nan yana hawaye. Babu shakka wannan kusan za mu iya cewa shi ne abin da yake ratsa zuciyar iyaye, mutuwar 'ya'ya, amma bayan da aka iya, domin haka Allah ya riga ya tsara. Nan inda kuke gani inda ake jana'izar nan, wato masallacin An-Nur ne da ke Wuse na Abuja, inda anan ake gabatar da wannan jana'iza. Yanda ake gabatar da sallar jana'iza, kusan dai abin da aka fiye yi a kabbarar farko, akan karanta Fatiha ne. A kabbara kuma ta biyu, akan yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan a kabbara ta uku, sai a nema mamaci gafara a wajen Allah, dukkan wasu kurakurai da ya yi a duniya da dukkan wasu abubuwa da ya na laifi, a nema masa gafara a kansu. Sannan kuma a nema masa Allah ya ji kansa, ya yi masa rahama, kuma Allah ya kyautata makwancinsa. Haka zalika a kabbara ta hudu, a nan kuma ana roƙawa dukkan wasu musulmai addu'a, sannan kuma a roƙi Allah kada ya jarabe mu bayan ita, wato Allahumma la taftinna ba'daha kuma wala tahrimna ajraha, inda malam zai roƙi cewar ya Ubangiji kada ka haramta mana samun ladanta da dai sauransu. Allah Ubangiji ya ji kan Amal, wato Aisha kenan, ƙaramar yarinya wadda ba wani shekaru ta yi a duniya ba, duk da dai har yanzu ba mu san adadin shekarunta ba. Allah Ubangiji ya ji kanta, ya mata rahama. Su kuma ragowar 'ya'yan malam da suka rage, Allah ya albarkaci rayuwarsu.